Dauda Adam Zango. Dauda Adam A Zango, Dauda Adam A Zango, Dauda Adam A Zango. Kai. Kuma dole na zaɓa? Masu kallo ma abin da suke jira kenan. To ai ya kamata amma a ban layi. A ban layi kan zaɓa. Kawai ka zaɓi ɗaya tukunna. Wannan na da hankali. Ka duma ba mai hankali cikin zuwa wallahi. Don mahaukata ne dukansu, amma dai ƙare ka ina zuwa. Waye ma mai hankali ce, waye mai hankali ce. Allah duk mahaukata ne. To ka zaɓi ɗaya dai. Ki kawo na uku muna, di in waɗar da su. Kawai mutum biyun nan dai, zaɓi ɗaya. Ka jama'a. To kuma dole ne? Ya za a yi. Zaɓi ɗaya, yaya. Dama kin shirya wani abu ko? Zaɓi ɗaya, yaya. Dauda. Me yasa ba ki ɗauko 'yan siyasa ba? Kawai dai Dauda Adam Zango. To Hadiza Gabon. To a kina cikin group ɗin na wala mata. Bari mu a zo nan zan baka mutane biyu da ni da wata sai ka zaɓa, amma yanzu dai ka zaɓi wayannan mutanen biyu. To ai ni duk cikin su ne ba mini mai kowane bari in ga wani mai hankali, kai wallahi Adamu kamar Adamu ma zai dan fa hankali ba, shi zai fi fahimta. Ina zuwa. Wancan ba wani fahimta ne da shi bari ke ganin shi na. To wanne ne? Firgitacce ne shi Dauda da Kauta dan firgitacce ne. To wanne zaka dauka? Mai dan hankalin bari in ga ka Adamu ba shi ma ba hankalin ne da shi ba. Wallahi duk hankalin nasa a kauri yake. Ko ne daya. To ai na za ka ce ki zabi daya a bangaren ka ba. Waye fa hankali cikin su? Kawai sunan mutum ɗaya zaka dauka. To na ce ban dauka. Masu kallo ma ba za su ji daɗi ba. Kawai yaya ka zaɓa ba komai fa. Normal. Ba wani abu. Ba komai. Wallahi kai. Ka shirya wani abin kuka yi dama. Shirya kuka yi. Mu je wanne za mu ɗauka? Wanne? To kacici mana. Babu magana kacici. Ai game ɗin haka yake. Mutum biyu ka zaɓi ɗaya. Kai, yau zauren gaban ya tirike ni, yau zauren gaban ya tirike. Baban Tinari yau ga rarara ga Adamu, kuma ɗan Zango ta ce wai ciki zan ɗauko ke guda. Yau zauren gaban ya kama. ‘Yan kallo da masu saurare, mawaƙi ne yau zai waka, amma kuma an samu kuma an sa wuyan zare, an zarge ni, ana gada, ya kama. Yau dai zauren gaba, yau dai zauren gaba ya kama. Wai so take in ɗauki guda ɗaya ni, in na ɗauki nan.